dan Allah dan annabi abin da nake so aka ce duk faɗin gona akwai kuyyar ƙarshe to duk wannan masifa da ake cike da wannan san sokoto da take Allah ya kawo ƙarshen dan Allah kora ta za ta ci magana kora ta fata wannan mata ta mai kama da kutumanniyar kuka wannan da kake